Donald Trump ya riga ya zarce hukunci, kuma zarce hukuncin nan da ya ba shi kaɗai ya ba, muna kallo kiri-kiri, gwamnatin Najeriya na kallo kiri-kiri. Wannan Senator Ted Cruz da sauran sanatocin nan suka ta ɗauka abun, suka ɗauki abun, suka kai Senate, suka ce a yi ma Najeriya wannan tambarin CPC cewa suna gallaza ma Kiristoci a ƙasar nan. Muna kallo ba abin da muka yi, kuma suka ɗauki wannan da wa'annan da sanadinsu suka rattaba musu yadda, suka ɗauka suka kai wurin Trump. Trump ya yarda, saboda haka Trump duk abin da Trump ya yi yanzu, Trump ba zai je yaƙi ba sai ya samu tambarin yadda daga Senate. So sanadin shi sun bashi approval cewa gashi yanzu zai duk abin da ya ga dama, cewa Senate sun ce sun tabbatar cewa Najeriya ana dallaza ma Kristoci, ana masu kisan kare dangi. Sai ka ce bamu da gwamnati, duk wa'annan ba su gani duk watannin nan da mutanen suke nema suke kulla mana wannan abu, duk an yi shugaban kyale. Idan na fahimci ka kenan farfesa, ita gwamnatin shugaba Tinubu ba ta yi abin da ya kamata ba wurin kore wannan labari ikirari na cewa an fi kashe Kiristoci a Najeriya misali kenan. Ko kaɗan ba ka da ambasadoci, kuma kana ganin suna ta abubuwa, sai da abu ya ɓaci sannan a ce za a je a zauna. Me za ka je ka zauna ka gaya mashi? Kuma sun ɗaura ɗamarar yaƙi, ministan shi na yaƙi ya fito ya ce sun ɗaura ɗamarar yaƙi, suna ganin yadda za su kawo ma Najeriya farmaki. Ba ƙaramin magana ba ce wannan. Ƙasar da ba taimako wani abu ba, ku ce za ku kawo mata yaƙi. Mun ga abin da yake ma Venezuela ai, yana jefa musu bamai, yana jefa mu jiragen su. Saboda haka ba abu bane da za mu ɗauka da wasa, kuma wannan gwamnatin ba ta yi abin da ya kamata ba. To farfesa, kana magana cewa ba abu ne da za a ɗauka da wasa ba. Menene babbar illar idan har shi shugaban Amurka Donald Trump ya cika burinsa ɗin da yake cewa zai kawo harin nan har ya kawo farmakin nan? Me kake ganin zai zama babban illar kawo farmaki inda har ya kawo? Wato babban illar, kuma ban ga cewa wannan gwamnati ta gane illar ba. Shi yasa wallahi muke fitowa muna magana. Yanzu Donald Trump ya ce zai turo mana jirgi, ba ma jirgi ba, drone zai fito ya ce an zo an kawo mu Najeriya farmaki, kuma Najeriyan arewa za a kawo farmaki. Ya kake so 'yan arewa, musulman arewa su ga wannan abun? Sai su ce Kiristoci sun ɗauki ƙarya, sun je sun gaya ma Donald Trump cewa ana masu kisan kare dangi, kuma shi ma ya zo zai kare masu faɗa, ya zo ya kawo ma Najeriya, ya kawo musulmai farmaki. Wannan ba ƙaramin hatsari ba ne muke shiga, wallahi tallahi. Kuma na yi, amma farfesa, kafin kai nisa, shi bai ce zai kai wa musulmi ba, cewa zai kai wa Najeriya hari ya hukunta waɗanda suke kuntatawa Kiristoci. Suwaye suka ce suke kuntatawa, suwaye suka je suka kai ƙarya, ba cewa aka yi musulmai na masu dama Kiristoci kisan gilla ba? Ai ba wace ake Kirista na kashe Kirista ba. Wato hatsarin abun shi yasa muke fitowa muna magana. Kuma jama'anmu na musulmai a arewa an fito da tiya, an fito a masallaci, an yi huduwa, an ce kowa ya kwanta da hankalin shi. Dan arewa musulmanmu da Kiristocinmu ba mu da matsala da juna. Muna zaune zaman lafiya. Duk masu kashe-kashen nan, daga 'yan bindigan nan har 'yan Boko Haram, kowa suke kashewa, musulmi da Kirista. Saboda haka babu wani musulmi, ba za ka taɓa ji wani sarki ko wani musulmi ko wani dattijo ko wani malami a mimbari yana fitowa yana cewa Kirista sun yi kaza, Kirista sun yi kaza. Don mun san cewa duka muna cikin wannan hatsari tare, kuma duka ana kashe mu, kuma muna zaman lafiya da Kiristocinmu a Najeriya. Yanzu ka zo ka jefa wani bom, ka ce ka zo ka kare ma Kirista faɗa, baka san komi ba. Ya kake son ka gani? Za ka jaje, suna son su jawo faɗa, masifa tsakanin Kirista da Musulmi, kuma a arewa ne aka rena ai. A arewa ne aka kawo mana Boko Haram, a arewa ne aka kawo mana bambancin Fulani da Hausa, a arewa ne aka kawo mana musulun a raba mana Kirista da Musulmi. Yanzu kuma an je waje ana mana ƙarerraki, ana son a kawo mana wannan masifa daga waje, a jefo mana bom daga America don a haddasa faɗa tsakanin musulmai da Kirista. To wallahi tallahi mu yi hattara. Kuma shi yasa
wato Malam Zaharuddin ba bacci muke ba, shi yasa muka fito muna magana, kuma Allah mu bai bacci. Muna tuntuɓan magabatanmu, manya-manyan dattijanmu da malamanmu da sarakunanmu. Dama a arewa na sha faɗi mutanen nan uku, sarakunanmu, malamanmu da dattijanmu, su ne muke dubawa in irin matsaloli irin wa'annan sun faru. Muna tuntuɓar su, shiru ba namu ba ne. Ya kamata a fito a yi ma al'umma magana, a waye masu kai, a gaya masu cewa mu musulmai da Kirista na arewacin Najeriya ba mu da matsala tsakaninmu, kuma